وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها النوانا تعالى الحبيس بيتاريخ البركة wanda ta yi daidai da yammacin 12 ga watan Ramadan, hijirar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shekara ta 1443, wanda ya yi daidai da yammacin 14 ga watan April shekara ta 2022 miladin annabi Isa alaihi salam. Muna ci gaba da gabatar da karatun tafsirin alkur'ani mai girma a wannan kasuwa ta hatsi na garin Fortiskum ɗinmu na jihar Yobe, Najeriya, wanda shafin da muke gabatar da karatu a kansa na online shine sunansa mimbarin tafsiri, wanda wannan shine shafinmu na online da muke gabatar da karatu a yau a kansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Muna cikin suratul Taha, mun karanta aya ta 128. Mana zai karanta mana ita, ya maimaita mana ita, saboda mu samu bayani wadatacce daga wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Fadin Allah ita ce fadin Allah subhanahu wa ta'ala, afalam yahdi lahum kam ahlakna qablahum min al-quruni yamshuna fi masakinihim. Akramaka Allah, tafaddal mashkuran ma'juran. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wala tamuddanna aynayka ila ma mata'ana bihi. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم في ذلك لآيات لأولي النهى ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana afalam yahdi lahum. Nan Allah subhanahu wa ta'ala ne ya ce mana afalam yahdi lahum, yana magana ne nan lahum
Allah subhanahu wa ta'ala yana magana ne da masu karyata annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama larabawan Makka, wanda suke cewa abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya zo da shi ba abu ne na gaskiya ba, kawai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ma samu wasu mutane ne na baya suka rubuta masa wannan abubuwa. Manzon Allah ya zo yake karanta musu yake cewa Allah ne ya turo shi. Qur'ani yana faɗa mana wa qalu asatirul awwalina katabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ai cewa ma suke ya Muhammad abinda ka zo da shi din wai zantuka ne na mutanen baya, kawai sun dan rubuta maka shine ka ruko ka haddace ka zo kake karantawa kake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ne ya turo ka. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to fa in ba su imani da kai ba a faɗa musu a ƙalami ya haɗe lahu, shin hankalinsu ba zai shiryar da su ba su duba su ga kam ahalakna qablahu, mutum nawa kam ahalakna qablahu, sau nawa muka halakar. Kam din tambaya ne, ma'ana tambaya ne ta adadi. Kam sau nawa a halakna muka halakar qablahu kafin su wayannan mutanen Makka min al-quruni, daga centuries. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce karnoni nawa muka halakar kafin su, wanda su mutanen Makka yamshuna fi masakinihim, suna tafiya a wuraren da wa'annan mutane suka yi rayuwa. Me yasa Allah ya ce suna tafiya a wuraren da wa'annan mutane suka yi rayuwa? Tsakanin alƙaryar da Allah ya turo annabi Hudu da alƙaryar da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzancinsa ya zo, wato garin Makka kenan, tsakanin barata ne na kirki ba, rata ne ɗan ƙalilan. Amma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala ya turo shi da manzon Allah ya zo, sai shi kokarin jan hankalin mutane su kiyayi su saba wa Allah, su kibinsa shi ɗan saƙon Allah, karfa abin da ya faru da Adawa da Samudawa ya faru da su kiyaye kar su saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan sabawa da suke yi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wai shin hankalinsu ba zai shiryar da su su duba ba? Ai mun halakar da mutane da yawa wadda mun turo annabawan sun yi wa'azi. Waɗannan mutane da aka turo musu annabawa sun yi su imani da annabawan, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai muka halakar da su. To nan halakar da su da aka yi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa wanda suka samu manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama su gane cewa da kaliman Allahu alal mu'minina iz ba'asa bihim rasulan min anfusihim. Wannan manzon da Allah ya turo musu wata rahama ce, wata baiwa ce, wata nasara ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Kar su yi wasa, kar su bari wannan damar ta wuce musu. Sai Allah ya ce inda fi zalika, lalle cikin wannan sako da muke isarwa la ayatin li ulil duha, kamar yadda Allah ya ce can la ayatin li ulil albabi. To ulul albabi da ulil duha duk ma'anar su ɗaya ne. Nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce akwai ayoyi ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su hankali su gane abin da Allah yake so. Sai ce walaula kalimatu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba don wata kalma ba. Nan Allah subhanahu wa ta'ala yana idlakin jumla a matsayin kalma ne, amma ba iya kalma ba, domin idan an ce kalma shine wani abu da yake haduwa daga harufa guda uku zuwa abin da ya doru yayin sama. Malamai sun ce idan harufa biyu ne, su ba su cika zama kalma ba sai sun zama uku, saboda mai harufa biyu ba su cika ba da ma'ana ba. Saboda za mu ga yanzu in kace ala akan, to me misali ala ba suna bane, ko da yake alama wasu malaman politics and phonology suna cewa shi kansa aladin yana haduwa ne daga harufa guda uku, ainun, lamun, sannan kuma sai akwai ya'ul wiqaya. Mun gane ai, so wannan ya'ul wiqaya din ba ya'un ce da aka fi sani ba, saboda da yawan ɗalibai sun santa a matsayin ya'ul
amma ba ya umbaci, sunanta aliful maqsura. Aliful maqsura, wannan aliful maqsura din ita ce za mu ganta a jikin fi na Qur'ani. Fi idan ka ganta za ka ga fi kaman iya harafi ɗaya ne, amma za ka ganta tana jona da ɗan wani abu da yake kaɗawa a ƙasanta wanda ba a masa duki. In ka gan shi wannan aliful maqsura ne. To a nan gurin sai Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa sai yake gaya mana cewa wata kalma an ce kalma kamar yadda muka faɗa, amma ba kalma ba ce, wata jumla ce da Allah subhanahu wata'ala. Misali an ce kalma shine word, misali ko a ce misali wait ko word, duka mutane suna faɗa. So idan an ce wannan abinda za mu gani a nan gurin, ai Allah subhanahu wata'ala ba wadin yake magana ba, sentence yake magana. Domin kalma ba za ta ba da saƙo cikakke ba, sai dai sentence. To shi kuma sentence shi ne zai ba da saƙo cikakke. shi ne a ƙa'ida ta nahawu ake cewa al-jumlatul mufida, jumla wacce take mai amfani za ta ba da saƙo isasshe. To menene wannan jumla din da Allah subhanahu wata'ala ya yi da lakin kalmar? Shine Allah subhanahu wata'ala yana cewa laula kalimatun sabiqatun min Allah, ba da wata kalma da ta rigaya daga Allah ba. Sai Ibnu Kasir ya ce mana wa huwa annahu la yu'azzabu ahdan illa ba'da qiyamil hujjati alayhi. Wato nan yana mana ishara zuwa ga ayar alqur'ani ne, rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Wannan Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana cewa ba zai yiwu yayi wani mutum azaba ba ce sai Allah ya turo 'yan saƙon da za su tsayar masa da hujja. Wani ka ba Allah, wani Allah ya hana ka saba masa. Idan ya je lahira bai ba Allah ba, ya saba wa Allah, to bai da wani uzuri da Allah zai karba daga gunsa ya ce Allah laula arsalta ilaina rasulan, ai da ka turo mana 'yan sako da za mu bi sakon naka za mu ci. Amma Allah ya turo maka ya ce ka bi shi, idan baka bi shi ba in ka je wannan rusulan mubashirina sun ayar ta yanke maka hanzari, ba ka da yadda za a yi kaje Allah subhanahu wata'ala ka ce bai turo ma 'yan sako ba. To a nan gurin shine Allah subhanahu wata'ala ya ce mana wannan kalma ta rigaya. Allah baya yi wa mutane azaba sai ya turo musu 'yan sako da za su ce musu su bi Allah subhanahu wata'ala. Sai ce mana ne ba don wannan kalmar ba da ta rigaya daga ubangijinka, lakana lizaba, Allah ya ce da azaba za ta zama ta dawwama a tare da waɗannan mutane tun. Amma akwai wani ajalin musamman, wani lokaci da Allah subhanahu wata'ala ya bayar a rayu, a zo a maka wa'azi, sannan kuma lokacin rasuwa yi a ka rayu an zo an maka wa'azi, in ka karba bukata ta biya, in baka karba ba fa shikenan ran da aka zo aka ɗauke rayuwarka ba za ka ce wa ubangiji subhanahu wata'ala laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Ba zai muka ce wa Allah subhanahu wata'ala rabbana laula akharta ilaina, ya Allah a dan jinkirta mana, ai da an dan saurara da za mu bi abin da kake so. Allah subhanahu wata'ala ba zai saurare ka ba, saboda an baka lokacin da ya kamata ka haƙura ka bar abin da kake, ka dawo ka bi ubangiji subhanahu wata'ala. Sai malai sai Allah subhanahu wata'ala ya ce mana fasbir, ya ma'aikin Allah ai haƙuri alama ya kuluna akan abin da suke fada. Za su ce kai duk mai tabin kwakwalwa ne, ai haƙuri. Allah subhanahu wata'ala yana kare ka, yana cewa kai din ba mai tabin kwakwalwa ba ne.
suna cewa aljanu ne suka shiga jikinka. Allah subhanahu wata'ala yana kare ka, yana cewa ba aljanu ne suka taba ka ba. Suna cewa ai zantukan mutanen baya ka samu kake dorawa a kai, Allah yana kare ka, yana cewa duk ba haka bane. To Allah sai ce manzon Allah fasbir da ya haƙuri alama ya ƙoro na bisa abin da suke faɗa a kanka. Don maganganun da za su faɗa, Allah subhanahu wata'ala ya ce ka yi haƙuri, kar ka damu. Shi yasa za mu ji Allah yana ce mana wala bi qawli kahin wala bi qawli sha'ir. Allah ya ce duk wannan abin da manzon Allah ke faɗa fa ba zancen bokaye bane, ba kuma waka ba. Amma abin burgewa shi ne ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in an ce mawaki ai yanda yake balarabe su ma larabawa ne, to su zo da wakar irin tasa a tsaya a wakar da to si waka irin wannan, si waka irin wannan an sun isa. Duk abin da suke ji cewa annabi yana da shi na fasaha ai tun da suna bugun kirji su ma larabawa ne sai su yi irinsa. Amma dan a gane na annabi sallallahu alaihi wasallam mu'jiza ne, baka isa kai irin nasa ba. Shi yasa sai Allah subhanahu wata'ala yake ba wa manzon Allah hakuri cewa fasbir ala ma yaquluna, ka dinga hakuri akan abin da suke faɗa, wa sabbih, ka kuma dinga tasbihi. Wannan tasbihin nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda tana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama yazkurullaha fi kulli ahyani. Manzon Allah ya kasance yana ambatan Allah subhanahu wa ta'ala a kowane yanayinsa, wanda da su a tafsirin da muka gabatar da safe mun tattauna akan wannan yayin ahyani idin kowane lokacin manzon Allah ya Allah yake nufi da shi, ko annabin ya fassara mana wannan hadisin na Aisha cewa a kowane lokaci manzon Allah yana cikin ambatan Allah. Sahabban suna faɗa cikin sufanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke, suna cewa la yajlisu wa la yaqumu illa ala zikrillah ta'ala. Manzon Allah ba zai tashi ba, ba zai miƙe ba, ba zai zanna ba. Duk yadda ka ga manzon Allah ko zai tashi ko zai zanna, sai ka ji misali in yanzu zai zanna zai ce astaghfirullah subhanallah, sannan ya zanna. In ya tashi zai ce astaghfirullah subhanallah. Haka duk inda kake rayuwa tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka ji duk inda zai zanna ko zai tashi, ko in an yi wata magana ana gamawa annabi zai ce astaghfirullah subhanallah ko Allahu akbar. Tasbihi din manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikinsa yake rayuwa, kamar yadda manzon Allah yake ba wa mu'minai shawara cewa la yazalu lisanika ratabun min zikrillah. Duk yadda bawa yake so ya shiga aljanna, to harshensa kar ya gushi face yana ɗanye cikin ambatan Allah. Me ma'ana ɗanye? Kar ambatan Allah ya bar harshenka. Ko yaushe in za ka zanna astaghfirullah subhanallah ko bismillahi wallahu akbar ko bismillahi alhamdulillah, za ka tashi bismillahi alhamdulillah, ba ka ɗauki tarbi kai ta subhanallah subhanallah kana tunanin kudinka, subhanallah subhanallah kana tunanin matarka, subhanallah kana ta wani kwakwalwarka tana yawo ɗin da ta so kai, kuma a nan ka ce zikiri kake, amma ladan zikirinka ba zai kai wanda lokacin da yake cewa astaghfirullah yana jin uzuri in ke ba wa Allah, idan da in zauna a nan na yi gulmar wani, to Allah ka yafe mun. Idan a can da aka zauna da ni aka yi hira da zan tashi na ce astaghfirullah, ba mamaki an yi gulmar wani da ni ko an yi gulmar na saurara, to ina neman gafararka ya Allah. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi cewa yake wa atbiqu sayyi'atal hasanata tamhuha. Manzon Allah ya ce ka biyar da kyakkyawan aiki akan mummuna, sai ya zama ya share wannan mummunan aiki din. Wannan a tasbihi kenan, a wasabbi ka yi tasbihi bi hamdi rabbika, da gode wa ubangijinka. Nan kuma shine alhamdulillah kenan, nan wasabbi subhanallah bi hamdi rabbika, shi kuma alhamdulillah sai ce mana qabla tulu'i shamsi. Yace wannan
kai kafin dillowar rana. Za mu ga wannan shine da yawa daga cikin bayin Allah suka ɗauka suka ɗora wa kansu. Za ka samu galibi malami shi da almajiransa ko malami yana zanne, za ka samu yana ba da karatu ko yana zanne kafin rana ta fito da carbi a hannunsa zai ta tasbihi ya yi ta tasbihi, in ya yi tasbihi ya dawo ya yi salatin annabi, in ya yi salatin annabi ya dawo ya yi la ilaha illallah ya yi istighfari. Za ka samu mutum yana ta ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ambatan Allah shi Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama umarni cewa kafin gari ya waye annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya zama kafin rana ta fito gari ya waye sosai ya zama cikin masu ambatan Allah. Wannan abu ne muhimmi. Bayan an yi sallar asuba ko bayan gari ya yi haske, ka samu kai ta iya bakin kokarinka ka yi abin da ya samu na ambatan Allah. Wannan abu ne mai muhimmanci. Sannan sai ce mana wa qabla gurubiha, da kuma yayin faduwar rana ne. Lokacin da aka ce mutum yana zaune rana ta karkato za ta fadi, to lokacin da aka ce kafin rana ta fadi za ka yi tasbihi. Shi ma wannan muji da Allah ya ce wasabbih bihamdi rabbika, wannan da safe ne za a yi tasbihi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Bayan wannan idan aka ce lokacin rana ta zo za ta fadi, sai Allah ya ce ba a da gurubiha ba, balantana ka ce bayan magariba, sai ce wa qabla gurubiha, bayan kafin faduwar rana shi ma ana bukata mutum ya yi tasbihi ga Allah. Me yasa aka ce a nan wurin a yi tasbihi ga Allah? Lokaci ne wanda za mu ga abin mamakin da yake ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mana Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci annabi Adam a yammacin ranar Juma'a. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala a yammacin ranar Juma'a da ya halicce shi, malamai suka ce a daidai wannan lokacin aka ɗaura masa aure da Nana Hawwa'u. To kun ga ashe ɗan Adam mahaifinsa an halicce shi a wannan lokacin, sannan an ɗaura auren mansa da babansa a daidai wannan lokacin. Ya kamata ya gode wa Allah a daidai lokacin, ya tuna da ni'imarsa ko ya manta? Kamata ya gode wa Allah, sai Allah ya yi umarni a daidai lokacin mutum ya zama mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce mana wa min ana illayli, Allah ya ce awoyin dare ma kuma fasabbih, su ma ka tashi ka yi tasbih. Kamar da Allah subhanahu wa ta'ala yadda yake faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama umarni da qiyamul layl. To wannan ana buƙatar mutum ya zauna ya samu tasbihi da daddare ma bayan rana ta faɗi. Nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a wurin dare, bai ce farkon dare ba, bai ce tsakiya ba, bai ce ƙarshe ba. Amma malamai sun ce abinda ake so a wannan wuri shine ana buƙatar ya zama lokacin da aka samu ɗan wani bacci, ba kawai kafin kai bacci ba. In ka ɗan kwanta bacci ka ɗan rage damuwarka, to lokacin ne idan ka tashi daga bacci zuciyarka za ta zama ba ta da tunanin abubuwa, kwakwalwarka ba ta da wani rikici a tare da ita, saboda ka yi bacci in ma da damuwa ta sauka. To a lokacin sai Allah subhanahu wa ta'ala yake son ka tashi a daidai wannan lokaci kai masa tasbihi. Wannan tasbihin zai taimaka maka, zai sa ka zama mutumin kirki. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wa aqrafan nahari, jafannin rana, jafannin yini. Wannan jafannin yini malamai sun ce a daidai tayin din da yake opposite da shi wannan awoyin dare din,
ɗan yi bacci to a yinin ma ba farkon yinin ba sai an ɗan shigo kamar tayin ɗin azahar. To irin wannan Allah subhanahu wata'ala shine yake nufi da atrafan nahari, gefannin lokaci shine azahar, shine atrafan nahari, da kuma bayan la'asar kafin magariba, wanda malamai suka ce shine atrafan nahar. Sai Allah ya ce masa la'allaka tarba, mai yiwuwa ya ma'aikin Allah sai ka samu yardar Allah subhanahu wata'ala. Amma mun sani wannan Allah subhanahu wata'ala yana kawo harafi ne na raja'i, la'allaka harafi ne na raja'i. Amma ai mun san Allah ya ce wa manzon Allah wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah zai ta baka ya ma'aikin Allah sai ka ce ya isa na yarda ya Allah ya yi. Wannan kun ga Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana mu dage wajen ambatan Allah subhanahu wata'ala, wannan shi zai sa mu samu cikakkiyar yardar Allah subhanahu wata'ala. Hadisi ya inganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wata'ala zai ce ma yan aljanna, ya ahlal jannati, ya ku yan aljanna, fayaquluna labbaika rabbana wa sa'alaika, sai su ce mun amsa maka ya ubangijin mu, arziki yana gunka. Fayaqulu hal raditum, Allah sai ce abinda na ba ku kun yarda. Fayaquluna rabbana wa ma lana la narda wa qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik. Ya Allah, me zai sa mu kiyarda alhalin ka ba mu abinda baka ba wa wani mutum daga halittar ka ba, ka ba mu abin da baka ba wani daga halittar ka ba, me zai hana mu ce mun yadda da abin da ka ba mu? Fa yaqulu, sai Allah ya ce inni u'tikum afdala min zalik, kuna son ba ku abin da yafi wannan? Fa yaquluna, sai su ce wa ayyu shay'in afdala min zalik, ya Allah akwai wani abu da yafi wannan, menene shi? Fa yaqulu, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce uhillu alaikum ridwani fala asqata alaikum ba'dahu abada, na saukar muku da yaddata, ba zan sake fushi da ku ba bayan haka har abada. Wannan zamu ga kamar Allah subhanahu wata'ala nan yana nuna mana cewa wato yaddar ta fata fi komai daɗi a wurin bawa. A ce Allah ya yarda da kai, ai babu abin da ya kai wannan. Shi yasa ma a aljannar ma akwai jannatul ridwani, aljannar yardar Allah, wanda ko Allah subhanahu wata'ala ya ce musu ya yarda da su din nan, to shi kenan. Shi yasa hadisi shi ma ya so daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah subhanahu wata'ala zai ce ya ahlal jannati, ya ku yan aljanna, inna lakum inda Allahi maw'idan, lalle kuna da wani alƙawari a wurin Allah subhanahu wata'ala, yuridu an yunjiza kubuhu, Allah yana so ya zartar muku da wannan alƙawarin. Fa yaquluna wa ma huwa, su ce ya Allah nan fa mu gani, saboda Allah subhanahu wata'ala duk a wurinsa abubuwa suna nan ne, wa ma amruna illa wahidatan kalamhin bil basar. Allah subhanahu wata'ala abinda zai faru a lahirar da abinda zai faru a duniya dukka sai ka ji Allah abinda zai faru a lahirar yana ba mu bayanin kamar an yi shi, saboda ne da duniyar da lahirar haɗe su guri guda Allah subhanahu wata'ala a wurinsa ba ne wahala ba. Don haka a nan sai Allah subhanahu wata'ala ya sai su bayi su tambaye shi, ya Allah menene wannan al'amari? Sai Allah ya ce alam yubayyid wujuhana, su ne abun za su ce ya Allah ai ka sa fuskar mu ta yi haske, kowa ya ga mu ya san ba haka muka zo filin alkiyaman nan ba. Allah ai muna ga wannan yayi, wa yusqil mawazinana, ya Allah ai ka sa ma'aunanmu sun yi nauyi, kowa yana jin daɗi daga cikinmu. Wa yuzahzihuna anin nari, ya Allah kuma ka nisanta mu daga wuta. Wa yudkhiluna aljanna, ya Allah subhanahu wata'ala an nisanta mu daga wuta, sannan kuma an shigar da mu aljanna.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace sai ubangiji ya ce musu abin da ya fi haka shine fayyakshiful hijaba, sai Allah ya yaye hijabi fayanzuruna ilayhi, sai su kalli ubangiji, sai su kalli Allah. To fa idan an tashi wannan kallon ubangijin, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace fa wallahi ma a'tahum khairan min an-nazari ilayhi, ba a ba su wani abu da ya kai kallon Allah dadi ba, ba a ba su wani abu da ya kai kallon Allah dadi ba. Wahiyar ziyadatu, manzon Allah yace shine wannan ƙarin da Allah subhanahu wa ta'ala yake fada, wujuhun yawma izin na'ima ila rabbiha nazira, za su kalli ubangiji subhanahu wa ta'ala. Dan haka wannan kallon Allah subhanahu wa ta'ala akwai daɗi cikinsa, wanda malamai sun ce duk juma'a mutane za su rinka tafiya kallon ubangiji a aljanna. Idan aka je mutane suka dawo daga kallon ubangiji, sai Allah subhanahu wata'ala bayan ya gama alƙawarin da zai yi da su, an cika musu burinsu, a lokacin in sun dawo gidajensu na aljanna, sai matansu su rinka tambayar su, yau ya muka ga kun ƙara kyau ne ya faru? Sai su ce ai wallahi mun je mun ga ubangiji, an je an ga Allah, sai a ƙara kyau akan kyan da ake da shi na aljanna. Kun ga yana nuna mana cewa Allah subhanahu wata'ala yana son mu sosai, sai mu dage mu zama cikin wanda za mu dinga zuwa kallon ubangiji subhanahu wata'ala. Wallahu a'lam. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى واعمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. Allah subhanahu wa ta'ala yace mana wala tamuddanna aynayka, in an ce ainu guda daya, aynayka kuma idanuwa guda biyu, sai Allah ya ce to ya ma'aikin Allah, kada ka miƙa idanuwanka ila ma matta'ana bihi azwajan minhum, zuwa ga abin da muka jiyar da su daɗi daga nau'o'in abubuwa, zahratal hayatar duniya. Allah ya ce minhum, wato nan minhum malamai sun ce daga cikinsu, ma'ana a cikin mushrikan ma ba kowa ne ke jin daɗin duniyar ba. To wanda ma suke jin daɗin duniyar, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk abin da muka azurta su, nau'o'in abubuwa shine azwajan kina, nau'o'in abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta su da shi. Allah ya ce annabi Muhammadu kar ya damu, ya daga hankalinsa ya dinga kallon su, suna yana tunanin yanzu wa'innan sun samu kaza sun samu kaza. Nan gurin wala tamuddanna aynaika shine yake daidai da wala ya gurrannaka taqallubuhum fil biladi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tuya wanda suke su fita daga nan su shiga nan dan fatauci, ya ma'aikin Allah kar ya dau hankalinka. To a nan gurin malamai sun ci ba Allah subhanahu wa ta'ala yana magana da annabi Muhammadu bane kai tsaye, manzon Allah ne ya damu da halin da yake ganin mushrikai ba, a'a Allah subhanahu wa ta'ala yana magana ne da manzon Allah da shi kadai a zahiri, amma kuma a hakika da al'ummar sa ake. Domin ne su waɗanda suke ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suna ta koke, suna cewa yanzu ga irin abin da suke fuskanta na damuwa. Waɗannan wanda ba musulmai ba
su suke samun abin da suke samu na harkokin jin daɗi da morewa da wasu abubuwa, su kuma wayannan yanzu ba ta wannan suke yi na kasuwancinsu ya ɗagu suke ba, kasuwancin da'awar annabi Muhammadu suke ƙoƙarin ɗagawa. Don haka sai suke korafi cewa harkokin kuɗaɗensu sun tsaya, ba su samun abin da suke bukata. Misali, a sayyidina Umar Allah ya ƙara masa yarda, Ibn Kasir ya ce ya zo daga wurinsa, wato hadisin ya zo da sayyidina Umar ɗan Khattabi Allah ya ƙara masa yarda, ya wata rana ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kuka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce masa, ya Umar, me ke sa ka kuka? Sai ce, ya ma'aikin Allah, ina duba halin da muke ciki, ka duba su Kisra da Kaisar suna cikin morewa da jin daɗin rayuwa, ga mulki sun samu, amma kuma a hakan kai ne ɗan saƙon Allah da Allah bai yi irin ka ba, amma kaga muna cikin talauci ga wahala da damuwar rayuwa. Ya ma'aikin Allah, ya aka yi haka? Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya yana wa manzon Allah magana. Kai ma dama ba neman adon rayuwar duniya ka zo nema ba, ba neman ka samu kuɗi ko ka hau abubuwa na mulki kake bukata ba. Allah ya ce karka ne ka idanunka wajen kallon abin da suke samu. Allah ya ce zaharatul hayatin duniya, wasu abubuwa kyawawa masu ƙawatarwa na rayuwar duniya da muka ba su. Allah ya ce linaftinahum fi, Allah ya ce duk abin da muka ba su mun ba su ne don mu jarraba su cikin abin da muka ba su. To a nan wurin za mu ga sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa sayyidina Umar, ya Umar, kana shakku ne akan abin da Allah ya ce zai ba mu a lahira, ko kana shakku ne cikin abin da Allah ya ce zai mana? Manzon Allah ya ce, ai Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa rizqu rabbika khairun wa abqa, ai arzikin ubangijinka shi ya fi alkhairi kuma shi zai fi dawwama. Wanda za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a hadisi yana cewa ad-dunya sijnul mu'mini wa jannatul kafir. Manzon Allah ya ce ita duniya kurkuku take a muni, kurkuku take a muni. Kuma abin mamaki, mu'minin ba ko kudin da ya samu, in dai mu'minin ko mun kudin da ya samu, duniya kurkuku ce a wurinsa. Shi kuma ala wanda ba musulmi ba, kafiri, duk daɗin da yake a duk wahalar da yake ci, ko da a ce baya samun abinci sai ya yi faskare yake samu, shi a aljanna yake. Ta yaya kwakwalwarmu za ta iya bambance haka? Sai mun koma gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wata rana Aliyu Zainul Abidin ya fito, yana tafiya, ya sako alkyabba ta girma, ya ci ado, ya yi wanka, wanda ba kun san ko ba komai kyawawa ne, saboda kyan annabi Muhammadu ne a cikinsu. A lokacin ya fito yana tafiya, gashi nan ya ci ado, ga kyakkyawan gashi, ga hanci, ga baki, ga ido, ga kyawawan haɓare. In yamna magana sai kaga haɓaren an ɗauke ma ido suke. A lokacin sai wani kabiri ya gani shi, ya ce masa, ya Zainul Abidina, ya ce masa, kaga irin halin da ka fito a ciki, ya ce kaga jin daɗi da alfarma da rayuwa mai nutsuwa da kake ciki, ya ce ni kuma kaga wahalar da nake sha, ya ce amma a hakan in an yi magana sai ku ce wai kakau ya ce wai a nan al'akur kuke, wai a can ne kuke za ku ji daɗi, ko kuma a nan aljanna muke, an mun je can ne za mu sha wahala. Sai ka aini wannan abu na kuma gane wallahi, sai ka ga ai mutum daɗi, to ni da kai yanzu ba ya aljanna. Sai ce masa, ka san me kakan nawa yake nufi? Sai ce to bari in kare ka da bayani. Ya ce kakan nawa abin da yake nufi, ni da nake muni, nake musulunci, ya ce da za ka tafi aljanna ka ga abin da Allah ya ajiye mun idan na rasu a haka, ya ce za ka ce a nan wahala yake sha. Ya
yace kai kuma da za ka tafi lahira ka ga abin da Allah ya ajiye ma in baka musulunta ba a jahannama, yace da za ka san anan morewa kake da jin daɗi. Kun ga wannan shi ne abin da zai fahimtar da mu. Yawan an ce mai kudi yana cikin kudi a ce a kurkuku yake mumini ne, sai ka ga abin ya yi dama a kwakwalwarka, ya jin daɗi sai motar da ya ga dama ya hau za a ce a kurkuku ne. To da irin kurkuku ne wannan. Shi kuma wannan fa ya yana cin wahala. Kuna gani akwai arnan da ya sun yi kargo sun zo sun sayar sannan su je su ci abinci, kuma a ce a kurkuku suke a hakan. In ba masu fasaha na gidan Annabi Muhammadu sun yi magana ba sai ka gagara gane karatu. Amma yanzu na san kowanne ya gane ya fahimci ne ake so ya gane. An fahimci ga kurkuku kuma an fahimci ga aljanna. To don haka Allah ya taimake mu. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce mana wa'mur ahlaka, ya ma'aikin Allah, iyalan nan naka ka umarce su bis salati da sallah, su dage su tsaya su jure su dinga yin sallah, kuma sallar akan lokaci. Musan hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamah min a'malihi as-salatu, fa in salahat faqad aflaha wa anjaha wa in fasadat faqad khaba wa kasira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana farkon abin da za a yi wa bawa bincike da shi a ranar tashin alkiyama, farkon ya ce da komai abin da za a fara dubawa a aikinsa. Annabi Muhammadu ya ce sallah. Ina irin mutanen da liman da ya rukuru ba sai ga sun riga shi, ba su sani ba in je can za a samu matsala. In an duba aka ga kana riga liman rukuru sai a ce kai tsaya a nan sallar ta ka tukunna. Kuka akwai matsala. Liman bai dago ba ka dan ji sun zai dago daga sujjada ko zai dago daga rukuru ka riga shi dagowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce mana inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Annabi ya ce an sa liman ne dan a cika sallah da shi abu bayansa. Annabi ya ce fa iza raka'a farkau. Annabi ya ce in yayi ruku'u sai ku yi ruku'u, wa iza kabbara fakabbiru. In ya ce ai Allahu akbar sannan ku fada, wa iza sajada fasjudu. Annabi ya ce sai yayi sujjada sannan ku. Hukumin za mu ga abin da samari suke yi saboda suna jin karfi a jikinsu. Kafin liman ya dago in kana tumusi sai kaga mutum ya dago. Kafin liman ya tafi ruku'u sai kaga mutum daga ya ga liman ya gama karatu, saboda ya san in ya gama karatu ruku'u zai yi sai kaga ya shige ruku'u kawai ya riga shi. Wai ya san an riga an gama ruku'u za a yi. To waye ce ma ka yi? Dole sai ka jira liman ya yi sai kai. Da yawan mutane wannan zai sa wata rana sallar su ta ɓaci ba su sani ba. Dan duk lokacin da aka ce ka riga liman ruku'a sallama ko ka riga liman kabbarar harama, to ka sani fa sallar ka da ita da wucewar mota akan hanya ɗaya ne. Mota ne in ta wuce irin rufaffiyar nan ba za ka san me a ciki ba ko? To wannan shine matsalar. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ya sake zuwa daga gurinsa. Rasul sallallahu alaihi wasallam yake cewa iza ahsana al-abdu salata atamma ruku'uha wa sujudiha qalat as-salatu hafizaka Allah kama hafizta wa iza asaa al-abdu salata qalat as-salatu falam yutimma ruku'uha wa sujuduha qalat as-salatu dayya'aka Allah kama dayya'ta. Manzon Allah ya ce idan bawa ya kyautata sallah ya yi sallah mai kyau yadda annabi ya kawo ta, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ganna yi. Idan bawa ya yi sallah yadda Allah subhanahu wata'ala yake so, yadda annabi Muhammad ya kawo ta, manzon Allah ya ce fa atamma ruku'uha, wannan bawan ya cika ruku'unta, wasu judaha ya cika sujjadarta. Manzon Allah ya ce to qalatis salatu, sallar sai ta fara bar addu'a ta ce hafizakallahu, malam mamban Allah ya kiyaye ka kama hafista ne kamar yadda ka kiyaye. In kuma fa wai za a sa al-abdu salata, in bawa ya muna na sallah, misali sunansa Musa ko Ibrahim, sai ta ce malam Musa
dayyaka Allah ya wulakanta ka ya tozarta ka, Allah ya ɓata lamarinka, kama dayyata ni kamar yadda ka wulakanta ni ka ci mutunci. Manzon Allah ya ce fatulaqu kama yulaqu as-sawbul khalaq. Manzon Allah ya ce sai a kama sallah a nannade ta kamar yadda ake nada tsohon dibabi. Duk wanda yake da tsohon kaya idan yana nade shi yaya kayan yana bin yadda yake so, yana nade shi yana walkacewa ta can, kana kamo shi yana zamewa ta can, kana kamo shi yana kwacewa ta can. To haka dai mala'iku za su sa su nado su hada ta. Manzon Allah ya ce fa yudrabu biha wajhahu, sai a baka wa fuskar sa ita, sai an mare shi da sallah sannan a dauke ta a kai. To yaya ya mutum yake da sallah akwai matsala. Dan haka anan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce awwa'ina awwala ma yuhasabu bil abdu min a'malihi as-salah. Farkon abin da za a yi wa bawa bincike a kan ranar tashin alkiyama ita ce sallah. A yi sallah haɗin sallah ta yi kyau, daga da aflaha wannan bawan ya rabauta wa an jaha ya tsira. Annabi ya ce aljanna zai shige kamar yadda ayoyi a suratul mu'minun take cewa qad aflaha al-mu'minuna. Wani sun samu babban rabo, to haka za a ce wa bawan da ba aljanna kai ka gama ba ka da matsala. Manzon Allah ya ce wa in fasadat, in kuma sallar ba ta ɓaci, wa in fasadat mutu kalma shi ma salo hancin ya fi daɗin fada, fasadat kwanan ba daɗin fada. To a nan sai ya ce wa in fasadat, in sallar ta ɓaci, annabi ya ce faƙar ba hakika bawan ya taɗi wa kasira kuma bawan ya asara, ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Don haka idan mun ji wa Allah sallahi yadda muka ga dama ni ta akwai matsala, sai ce mana wastabir alaiha. Manzon Allah ka ce wa iyalan naka su yi hakuri akan sallah, su jure su dage su dinga yin ta yadda ake so. Ashe nan sallah ba irin yadda wasu mutane suke faɗa ba ko wai baki ba yawa sai lada, a wannan baki ba yawa sai iskanci. Ƙarya ne, ba wani ladan da take da shi. Tunda za mu ga hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana yana masallaci, kawai sai wani mutum ya zo ya shiga yin irin wannan dungulan nasa, pat ya ce assalamu alaikum, ya tashi ya zo annabi yana gefe, ya zo ya tsuguna. Dama aikin Allah ina kwana, dan ya ce lafiya, sai a gajiya, sai lafiya kalau, sai to annabi ya ce ni ne kai ne a can duk, sai ma aikin Allah sallah muku. Annabi ya ce to wata ba, dama ga principal din makarantar yana, dan haka shi ne mai makarantar, shi ya zo da sallah, kuma shi aka ba shi contract din yadda ya ake bukatar a yi ta, to yana kallon ka. Sai da ya gama ya ce masa je ka sake ba ta yi ba, ce ba ta yi ba ya ma'aikin Allah, ya ce ne, ya ce ya koma, ya ce ya mamaka ta irin yadda ya maka ɗazu, pat ya taso ya sake zuwa. Annabi ya ce masa yanzu ma ni sallar kai ne, ya ce annabi ya mai da hankalinsa kansa, ya ce masa sallar kai, ya ce annabi ya ce koma ka je ka sake ba ta yi ba. Ya rasa yadda zai, shi kuma ba dama ya ce wa manzon Allah ba zai koma ba, saboda laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Duk wanda yake neman shiri da Allah sai ya ba annabi Muhammad. Dan haka a lokacin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce koma ka je ka saki. Ya koma ya je dai to iya wannan mutum a zamanin manzon Allah, da lokacin Jibrilin yake sauka ake ba da bayani. To ina ga tsakaninmu da manzon Allah shekara wajen 1400 da wani abu, ya muke gani? Kun ga muka sai dai Allah ya kiyaye. Wani ma in ka zo Fatiha bai iya karantawa ba, mutane saboda jahilci da hauka sai ka gan shi da doguwar riga zulu, sai ka ce wai za ka zo ka dora sallar ka a bayansa. Kuskure ne wallahi. In mutum ba ka san waye shi ba, yana zuwa makaranta baya zuwa, kar ka zo ka bata lokacin ka gara ka koma gefe kai sallar ka. Wani za ka zo ka bi shi wankan janaba ma bidiya ba, ka zo ka dora sallar ka a bayansa yaya. Na'am, in misali za ka ta waye ce kar abu mutum daga an gan shi, to annabi Muhammadu ne ya faɗa, ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah.
annabi ya ce wanda ya fi mutane iya karatu littafin Allah shi ake yi sallah. Annabi ya ce ne wanda ya fi mutane iya karanta littafin Allah shi zai ja su sallah. Bayan nan fa sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce sai wanda ya riga su hijira ya biyo da Madina. Ta yanzu ba hijira. Sai malamai suka ce summa afdaluhum bi sunna, sai kuma wanda ya fi su sanin sunnar annabi wato hadisi shi zai ta sallah bayan ya haɗa ƙur'ani yana da karatu sannan kuma ya zama ga ilimin hadisi ya samu. Bayan nan fa ya zama ga ilimin fiqh ya gwadance ya san fatawoyi da dama da zai iya bayarwa. Wannan shi ne wanda zai iya bin mutane za su yi sallah. Yanzu da haka muke yi kawai zuwa ake yi a kwararraba ta kawai in ka samu mutum a masallaci sai ka gama in ka shigo masallacin kawai kana tsaye ba daga shigowar ka wani mutum yana zanne zai fara maka haka wai ga wani sahu an tayar na ruwanka da su kai sallar ka in baka samu asalin limamin masallaci yana ja ba in za ka bi mutum ka dan zagayo ka kalli fuskarsa na gane shi yana zuwa makaranta sai ka yi sallah ka zagayo ka ga fuskarsa kai wannan ban sani me yana zuwa ko baya zuwa ka je kai sallar ka daya misali mutum zai ce to ai can kuma an ce akwai falalan lada akwai falalan lada hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ne salatul jama'ati taqbulu min salatil fardhi bi 27 daraja. Manzon Allah yace sallar jami'i ta fi sallar mutum daya da daraja 27 amma wanda irin jami'i na masana sallar ba jami'i na kawai inda ma da kudu ma da ka'ibi na ba kawai sallar muke yi mun ga ana yi ko ka mutane sallah za ka samu matsala sai ka je kana tunanin ka zo neman lada 27 ka je ko dai baka samu ba to gara kai da yanka ka samu ladan ka dai ya fi maka sauki. Wannan shi ne kai bi ayi ko ai afwa yanayin sai dai a uzuri time din ya riske mu za mu hakura sai gobe mu mai ta karatun wannan aya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu abinda muka faɗa ne na alkhairi Allah ya ba mu ladansa abinda muka kuskure saboda karancin sani Allah ya sanar da mu ya mana a za mu ba wa arama ya cika mana da addu'a.